wani hanya ne mafi sauki namijin goro guda biyu da za a nika shi ɗanyensa a nika? Daka shi ya kamata a yi ko blending? Yanzu akwai abin da zai iya blending ɗin guda biyu? Da wannan min babu tajriba a yau ma ku je ku gwada shi. Idan aka nika namijin goro guda biyu, sai a kawo ruwan zafi tafasasshe sai a zuba. Idan aka sa shi a cikin ruwan zafi, sai a kawo lemon tsami sai a sa, sai a kawo zuma cokali uku sai a sa. Bayan ya kai minti 10 ana so ka ɗauka ka sha gaba ɗaya, amma za ka haɗa gwargwadon yadda za ka iya sha. An fahimta? Da wannan wancan malami bakin fata ya ce shi ma duk ɗa namiji wanda yake fama da matsala na ɗaukewar sha'awa akan abin da ya shafi da'aful jinsi, ya ce shi ma ana samun sauki. Abin da ya sa muke fada da waɗannan bayanai da itatuwa waɗanda muka fi kusa da su, ko na addini ko na tajruba, sabila da binciken da aka yi shine wannan maganin da kuke sha na bature yana haifar muku da ƙara hawan jini da ciwon kai. Lemon tsami guda ɗaya sai a yanka sai a matsa. Wai me yasa ake yawan muku magana? Duk mutumin da yake fama da matsala na cutar sanyi, duk maganin da ya sha in cutar bata fita fa ba zai warke ba. Kuma a bisa al'ada an fi zargin cewa duk wanda yake bariki ya fi kusa irin wannan cututtuka sama da mutumin da yake kauye. Saboda ban ɗaki ɗaya za a samu mutum 10, mutum 15, mutum 20 sun shiga. Dan ma Allah ya rufa muku asiri ba kwa zama irin kudu, irin su Lagos, irin su Port Harcourt, irin su Enugu, sai kaga gidan ma a bakin kasuwa yake. Duk wanda yake shago a gidan ko wanda yake waje, za ga gida ɗaya mutum 10, 20 sun shiga bayan gida. Kuma dole kai haƙuri matarka ta shiga ciki. To ta yaya ba za a samu ciwo ba?